A wani lokaci da ya wuce, a wani ƙauye an yi wani mai fenti mai suna Mudi. Mudi ya kasance mai gaskiya da riƙon amana, amma kuma ya kasance talaka. Mudi ya kasance sana'arsa yin fenti, sai ya yi fenti sannan yake samun abin da zai kai saiwa kansa abinci, ya kuma yi hidimar yau da kullum. Saboda tsadar rayuwa da Mudi yake ciki, ya kasance a duk rana sau biyu kaɗai yake iya cin abinci saboda halin matsin rayuwa. A kullum mafarkin Mudi shine ya samu wani babban wurin da zai je ya yi aiki domin ya samu manyan kuɗaɗen da zai gyara gidansa. Amma Mudi ƙananan ayyuka kawai yake samu, amma kuma bai taɓa rainawa ba domin ya san komai yi ne na Ubangiji. Wata rana wani attajirin garin ya sa aka kira Mudi domin ya yi masa aiki. Wannan attajiri ya ce da Mudi, Yauwa, na sa an kira mun kai ne saboda ina da wani muhimmin aiki da zan baka. Shin za ka iya? Ƙwarai zan iya, amma wani kalar aiki ne? Ina so ka yi ma kwale-kwale na fenti, kuma yau nake so a gama fentin. Yadda ka ce haka za a yi. Yau zan gama aikin insha Allah. Duk a ji wannan gefe, gaya man nawa ake biyan ka bayan ka gama aiki. Ina karɓar 2,000 ne a duk wani babban aiki da nake. To ni zan baka 4,000 ma, amma sai aikin ya yi kyau tukunna. Kada ka damu Alhaji, zan yi shi ya yi kyau. bayan sun gama tattaunawa, sai wannan attajiri ya ja Mudi ya kai shi ya gwada mashi inda wannan kwale-kwale yake. Bayan Mudi ya ga inda kwale-kwalen yake, sai ya tafi ya ɗauko kayan aiki. Mudi yana cikin yi ma wannan kwale-kwale fenti, sai ya ga wannan kwale-kwale ya ɓare a ƙasan shi. Sai Mudi ya ce, To yanzu idan nema kwale-kwalen nan fenti, alhari ya ɓare, kaga kamar ban kyauta ba kenan. Bari na gyara wurin. Mudi ya daɗa wannan huda da kwale-kwale ya yi, sannan ya yi da fentinsa. Sai Mudi ya koma wajen attajirin nan ya ce da shi, Yawwa Alhaji, na kammala aikina. To mu je na duba. attajiri da Mudi suka ta yi domin attajiri ya ga aikin da Mudi ya yi. Attajiri ya ce da Mudi bayan ya ga aiki ya yi kyau. Gaskiya Mudi aikinka ya yi kyau. Ina neman alfarma a wajenka. A halin yanzu ban da kuɗi, amma ka zo gobe ka amshi kuɗin aikinka. Ba damuwa Alhaji. Attajiri da Mudi kowa ya tafi gida. ‘Ya'yan attajirin nan suka yi tafiya a wannan kwale-kwale. Bayan sun tafi sai ga bawan attajirin nan ya dawo daga tafiya. Sai ya tambayi attajiri ina ‘yan gida suke. Sai attajiri ya ce mai sun yi tafiya. Bayan jin wannan bayani da attajiri ya yi mashi, sai bawan nan ya shiga damuwa. Sai attajiri ya tambaye shi da cewa, Me ya faru ne? Na ga ka canza. Alhaji, wannan kwale-kwalen ya ɓare a ƙasan shi. hankalin wannan attajiri ya tashi saboda ya san 'ya'yansa cikin wannan kwale-kwale suka yi tafiya. Bayan wasu 'yan lokaci sai ga 'ya'yan attajirin nan sun dawo daga tafiya mai nisa. Bayan da attajirin ya gansu cikin ƙoshin lafiya, sai hankalinsa ya kwanta, sannan ya yi godiya ga Allah da ya maido masa 'ya'yansa cikin ƙoshin lafiya. Washe gari wannan attajiri ya sa aka kirawo mashi Mudi. Da Mudi ya iso sai ya ce da shi, Yau Mudi, ga kuɗin aikinka. Ka yi aiki mai kyau sosai. Na gode. Mudi ya yi mamakin kuɗin nan da attajirin ya bashi, saboda ya san cewa kuɗin aikin shi ba su kai yawan waɗanda aka bashi ba. Sai Mudi ya ce da attajirin nan, Alhaji, ka bani kuɗi da yawa ba tare da ka sani ba. A'a, ina sanye na baka waɗannan kuɗin saboda ka cancanta a baka. Amma 4,000 ka ce za ka bani, amma yanzu na ga sun kusan kai 30,000. Ta yaya aka yi haka? Saboda ka yi wani babban aiki ne. Ka rufe ɓarewar da kwale-kwale na ya yi. Bayan ni ban san da ya ɓare ba,
Idan da ka so, za ka iya barin shi yadda ka gan shi, amma sai ka gyara shi ba tare da na sani ba, sannan kuma baka ce na ƙara ma kuɗi ba. Ta wannan gyaran da kai ne yasa 'ya'yana suka yi tafiyar su lafiya sannan suka dawo lafiya. Shi yasa na baka wannan kuɗin ne saboda gaskiyarka da kuma amanarka. Amma dan na rufe kwale-kwale sai ka bani waɗannan kuɗin? Ya isa haka Mudi, wannan kuɗin na baka su ne kyauta.